Zazzafar waƙar ta Naziru sarkin waƙa mai taken mai bakin zagin manya. Masu sauraro a yanzu haka dai sai ku gyara zama tsab da biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyon don jin mu ɗauke da irin zazzafar rahoton wanda muke tafa da shi a yanzu haka kan siyasar da ke shirin shigowa ta 2027, sannan ku kuma ji irin yadda mawaƙan tsakanin Naziru sarkin waƙa da kuma Rarara ke ta fafomin a kafafen sada zumunta tun bayan kasancewar irin zazzafar sabuwar wakar da shahararren mawakin wato mawaki Dauda Kahutu Rarara ya saki akan babban malamin wato Shak Ali Isa Fantami, tare da bayyana cewa ba zai taba kawo mazabar Gombe ba, wanda a yanzu haka dai babu shakka masu sauraro za ku ji mu dauke da cikakkun rahotannin, sannan ku kuma ji irin yadda martani ya fito daga bakin mawakin Dauda Kahutu Rarara zuwa ga kan malamin wato Shak Ali Isa Fantami, wanda yanzu haka dai mutane da dama sun bayyana cewa tabbas mawaki Dauda Kahutu Rarara ya zo da tsiwa, haka zalika kuma ya yi rashin kunya dangane da ja da malam da yi, sai dai amma wasu sun bayyana cewa malam shi ya zubar da girmansa a yayin da ya shigar da kansa a takarar ta siyasa. Wasu kuma sun bayyana cewa ba shi da laifi sam ko kaɗan don yana malami ya zaya a ce ba zai shiga harkar siyasa ba. To a yanzu haka dai masu sauraro sai ku gyara zaman da biyo mu har zuwa ƙarshen bidiyon don jin mu dauke da zazzafan martanin wanda muke tafa da shi, sannan ku kuma ji irin zazzafar wakar da Naziru sarkin waka din yayi wacce ke yawo a kafafen sada zumunta a yanzu haka. Amma kafin nan muna mai ƙara tunatar muku, idan wannan shine zuwan ku na farko wannan shafin namu mai albarka na muryar Kannywood TV, ku daure ku je ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za mu tabbatar da kuna samun dukkanin cikakkun rahotanninmu da kuma zafafan labaran wayanda muke dauke da su da zarar mun dora. Daga bisani dai mutane da dama sun bayyana cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya riga da ya gama tasa, kasancewar irin yadda mawaki Dauda Kahutu Rarara ya fara karaya tun a yanzu haka. Hakan ya tabbatar da cewa ba fa za su koma gwamnatin ba, wanda hakan kuma ya sa wasu na bayyana cewa babu wani wanda ya fito ya tsaya wa takarar shugaban ƙasar Najeriya don ganin cewa ya kayar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda yanzu haka dai mutane da dama suna sa ran cewa Atiku ne zai dawo ya tsaya, sai dai amma sam ko kaɗan har yanzu Atiku bai yi magana ba kan wannan lamari. Daga ƙarshe dai za ku ji cewa bayan irin martanin da Naziru sarkin waka din ya mayar zuwa ga kan jam'iyyar ta APC, tare da ƙara tabbatar da cewa tabbas kowa ya zaɓi ra'ayinsa, kasancewar irin yadda shahararren jarumin nan na masana'antar Kannywood mai suna Sani Sadiq ke ta faɗi tashi wajen ganin cewa ya jawo hankalin al'umma don kada su koma su sake zaɓar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu don ci gaba da shan wahalar da aka sha a baya. Wanda yanzu haka babu shakka mutane da dama sun tsani wato mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, tare da mai da zazzafan martani zuwa gare shi da kuma ƙara bayyana cewa insha Allahu sai a daidai lokacin siyasar zai mutu, don shi kadai ke kawo wa ƙasar ta Najeriya cikas da kuma rashin ci gaba, bayan kasancewar irin yadda ya bayar da zazzafan martani zuwa ga gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, tare da bayyana cewa kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Tabbas a ƙarshe dai za ku ji cewa a yanzu haka fa mutane da dama na jiran wannan zaɓe wanda zai zo a shekarar 2027 ɗin, kasancewar irin yadda lokacin ke ta karatowa a yanzu haka. Babu shakka mutane da dama na ƙara bayyana cewa tabbas mawaƙi Dauda Kahutu Rarara yana ɗaya daga cikin waɗanda ke lalata ƙasar Najeriya, ya manta da irin abin da aka yi wa mahaifiyarsa. Tabbas masu sauraro muna mai ƙara tunatar muku ku danna mana subscribing ɗin da ƙararrawar sanarwar domin samun ci gaban labaranmu da kuma jin zazzafar waƙar ta Naziru sarkin waƙa wacce ke ta yawo a kafafen sada zumunta, duk da mun san cewa wasu sun santa wasu kuma ba su san wannan waƙa ba. To mu dai yanzu haka muna mai ƙara tunatar muku tabbas ganin kasancewar irin yadda aka sa alamar tambaya akan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, to tabbas akwai fa alamar tambayar, don kasancewar irin yadda mutane da dama ke son haɗuwa da shi, wasu kuma na son yi masa tambayoyi kan irin yadda yake fitar da zafafan labarai waɗanda bai sani ba. Babu shakka za mu so mu ji ra'ayinku a ƙasan wannan bidiyo akan mawaƙin Dauda Kahutu Rarara, kuma sannan wace iriyar shawara za ku bashi. Haka zalika kuma za mu so mu ji irin shawarar da za ku ba wa Naziru sarkin waka, kasancewar irin yadda ya ja bakinsa ya shiru, baya takura wa kowa, kuma sannan baya kai munafurci zuwa ga gwamnatin Najeriya. Mun gode da kasancewa da mu da kuke yi a koda yaushe a wannan shafin namu mai albarka. Ku dai kawai ku danna mana subscribing din kamar haka, sannan ku danna ƙararrawar sanarwar domin samun zafafan waƙoƙinmu kai tsaye da kuma labarai waɗanda za su ke zuwar muku da zarar mun saki.
Mun gode da kasancewa da mu da kuke yi a koda yaushe a wannan shafin namu mai albarka na muryar Kannywood TV.